ce. Al'umma manya baris da faɗar mahalicci me ke damun mu, sani sai mun gyara. Ga daidai ne kuma kyakkyawan karshe. Salon magana tsari tsatsa mai bata jikin karfe kenan. Sauri sauro sara kuma an kaji wannan ta ɓace kenan. Da kaji ana maganar sanari a irin haka ta bude kenan. Shawara ce al'umma wa'azi a cikin waka tarin ilimai. Wannan wakar hantsi ce leƙen gidan kowa ki shige kyauta. Ina maganar dangi hausawan arewa yaran babata. Mu tashi mu babbar ce wacina akin mu kawai shine bauta. Yaran goban mu mun rubuta ga Allah sarki mai sauwai. Ina beki min cewa duk halin mu ya samu kasance. Shagalta kwarai da budurwar wawa duniya komai lalace. Maganar Allah a cikin Qur'ani shi ya faɗa mana aya ce. Wa man yi cikin laha ya ji Allah makarantar hujja ce. Ku duba yadda muke rayuwa da akwai gyara da yawa sosai. Ba malamai ba shugabanni mun rike ganye garasai. Yan kasuwa manya da ma'auna har ya zuwa mai tattasai. Da masu saye jimla kowa da akwai laifinsa ga mai son mai. Matasa don kuma na san ciwon mu. Na tsaya da karatun tani sinai nazari na gano aibun mu. Muna ta barin ganda bisa doron duniya muke damun mu. Sani sai mun gyara kun yi musu kuma ta yi umarnin muya. Ba samari ba 'yan mata rudin zamani na ɗibar mu. Da mu da diyan arena sai an yi da gaske ake iya ware mu. Mun ɗauki ɗabi'o'i na yahudanci muka sa a ɗabi'ar mu. Miki wayewa ce umanta gida biyu ne za mu kome. Shaye-shaye zinace-zinace shi kenan yau sun zama waye. Laifuka ne manya haba matasa nan cikin miye birgewa. Sani cewa mu da jigon al'umma na yi tunatarwa. Mu daina irin wannan a gurin Allah haka laifi ne babba. Yanzu na dai babban ciwo ce Allah ya yi hani wannan kenan. Ya ce mana kar mu kusanta da inda ake yin tabbatunan wannan. Mun yadda fadar Allah yau mu muka jawo koma ne kenan. To idan muka bar wannan sabon da masaya gurin Allah raba. Zina lalata mutum kofar arziki shi ta coshe ta yi cinkus. Duk hanyoyin samu su rabu ya tsaya ce komai lalace. Bari an maku mai kankar ku sani zina dai wallahi masifa ce. Kuma mutu bai daina ta ba sakamakon shi gidan wata to duba. Tana kuma zadda mutunci ko a idan jama'a wannan kenan. Girman ka ya fada a daina ganin ka da kima sun bayan wannan. Najasa ce za ta hana ka kusantar Allah sarki ya kenan. Gabata da amfanin bari ba barin ta ne mafita babba. Ranar tsayuwa ranar gobe mazinaci sakamakon shi daban. Zai tashi cikin mugun yanayi a gidan wata kausu ne a gaba. Jikinsu yana wani ziddarwa mai ɗoyi kun ji faɗin rabba. Wurin kuma mai muni wanda ya fi wuta da ɗaɗi malan duba. Barin maganar shaye-shaye don kuwa shi ma babban ciwo ne. Ba wai magana ta giya ba dukkan kanta ta yi koyaya ne. Tun daga kan wiwi kwaya wani shan sirab duka aibi ne. Kuwa cikin dan adam an gane suna yi mai illa ba.
musanya mai da tunanin wawaye mummunan aiki to kun gashi haka bai zama riba ba. Abin da yake mini ciwo yau 'yan mata sun san sai maye bayan su ne wata rana za su yi aure har su yi yayaye. Indai baki tarbiyyantu ba dole ɗiyanki su tashi da kai juye. Ki gyara tunaninki da halarki ki tuba gurin Allah rabba. Subhanallah an waye gari mata na yawo buɗe shiga mai muni sun mai shaida jikinsu matarar shaidanu. Koya jikin kubarin shi a buɗe hakan sun ba shi da amfani. Haramun ne wannan kusa tarka jikin ku faɗar Allah rabba. Kun yadda faɗar Allah kun mata gara ce kun ɗauyayi. Kunan da ake muku sun muni da kuma sallah ma ba sa yi. Ki ba ungo zuba kilan ke sunan ki uwa ni tuni zan yi. Ɗauki shigar sunan isfuro ya bata da ka ba musulunci ba. Barin koma ga maza 'ya'yan Hausawa 'ya'yan musulmi. Wallahi mu tashi da gasken gaske mu dage gunne ban ilimi. Domin bambanci haram da halal mu je makaranta ne ilimi. Na lura da damar mu a karatun sallah ba mu goge ba. Waɗansu suna sallar wasu ko sallar ba su yi Allah gyara. Gaɗa na musulmi bai sallah daga jika sanda akwai kura. Ita ce bambanci na mai da 'ya'yan harina wai ko kun manta. Cikin bautar Allah sallah ita ce farko ita ce a gaba. Sai mun aikata daidai za mu ga daidai kun Allah rabba. Mun dinga ganin yadda ba mu so mu dinga ka ce ba mu gyara ba. Kuma da irin laifin na samu zuba bisa faifai mi duba. Rasun mu na yau mun dau sharhi na matasa ne muka tattauna. Akwai darasin manya na ƙasa da na malamai mun zauna. Sannan zani maganar 'yan kasuwa a cikin littafi na ta na jama'a.